Mun yarda duniya ce ke sa a dinga kwace har ma a dinga rance yau ma kun ga 'ya'ya ne kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne. Wai me yake shirin faruwa ne? Ni gaba ɗaya ba yadda na saba ganin ki ba. Gaba ɗaya kin canja yau. Ko da akwai wani abu da yake shirin faruwa ne kike ƙoƙarin ɓoyewa. Ba komai Isra. Kin san an ce ka guji sharrin mutum, kuma ɗan hakin da ka rena shi ke tsokale maka ido. Wani mafarki ne jiya, mummunan mafarki. Hankalina ya tashi. Mafarki kuma muni. Ina ɗauka ma za ki ce min wani abu ne ya faru? Mafarki fa kika ce. Iso da ke yarinya ce. Mafarkin da na jiya, mummunan mafarki ne. Na yi mafarki a kan yarinyar nan. Ta biyo mu ni da ke, da wuƙa a hannunta. Har ta cika min wuƙa. Kin san ɗan adam abin tsoro ne. Musamman mutumin da aka ce baya yin magana. Kina ganin shi shiru-shiru. Sai ya aikata abin da ba a yi ana da na sani daga baya. Kai, muni kenan. Na ɗauka wani abu ne babba, ni duk na bi na tada hankali na. Me kika taɓa ji an ce mafarki ya zama gaske? A wani tarihi? Bisa da ke yarinya ce. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ɗan adam. Kin ga wannan yarinyar? Duk abin da kika ga nake mata, wallahi na san ba na kyautawa. Amma ni Allah ya sa mun tsananta ne. Kawai na tsane ta ne. Shi ya sa. Kuma kin san an ce ka ji tsoron sharrin mutum biyu. Da wanda yake jin tsoron Allah, da kuma wanda baya jin tsoron Allah. Idan har ka taɓa wanda yake jin tsoron Allah, sai Allah ya fushi da kai. Idan kuma ka taɓa wanda baya jin tsoron Allah, komai zai iya yi a kanka. Saboda shi dama baya tsoron Allah. Ki kwantar da hankalinki kuma babu abin da zai faru da ke, kuma ni ma babu abin da zai faru da ni. Kin ji? To ki min daɗi. Mami. Na'am. Dama ina so za mu yi wata magana. To ina sauraron ki. Kin ce za mu yi wata magana kuma na ji kin yi shiru. Bari in ƙarasa.
To, ba ki ƙarasa ba har yanzu? Dama a wani group ne a WhatsApp suka haɗa mana taro na get together a Kaduna. To, yanzu duk garin nan kurasa inda za ku yi get together ga Kano da filaye ga ko ina amma ce sai a Kaduna za ku yi? Wallahi mami kin san idan ka ɗan canja garin ne za ka ɗan samu free. Gaskiya ne kuma. To ba matsala yanzu me matsala? Nan ba wani abun bane ba. Kawai dai na gaya miki ne saboda idan lokaci ya yi ki ɗan ban kuɗaɗe masu nauyi. Saboda kin ga dai taro ne na mutane kuma kin ga bana so a raina ni. Babu wanda ya isa ya raina ki. Shalele na. Kwantar da hankalinki. In dai wannan ne aikin samu ki nemi wani abu kawai a wajen Allah kin ji? Yaushe kenan Allah na godiya. Kuma mummy kin san wani abu? Ko a group ɗin ko? 'Yar mama ake ce mu. To ai ba ƙarya suka yi ba. Gaskiya suka faɗa. Gaskiya ne mummy. Kwantar da hankalinki. Na gode mummy na. Shi yasa nake ƙaunar ki fa. Shalele na. Kada ki damu. Na gode sosai mummy. Ba damuwa. Yusra! Yusra! Na zaki ji. Zan je wajen ritocin ne. Kuma a haka? To uncle me shiga na ta yi? Za ki fita a haka babu wata kyakkyawar shiga? Ba ga gama momi ta yi ba shiga ba. Dama idan ta yi ba shigar ki. Sai da ita duk tafiyar ku ɗaya. Me bambanci? Duk abin da kike yi kowa ya san da sa hannun mahaifiyarki. Amma yanzu ke dan Allah dan Annabi kamar baki da sutura duk kayan da suke cikin gidan nan. Ki rasa wanda zaki saka ki fita unguwa sai wannan kayan? Kalle ki fa da Allah. Look at you. Za ki ci kuma tuce ba. Suma yaya ne. Suma yaya ne. Me yasa za ka dake ta? Saboda na isa. Saboda ka isa kawai sai ka kama ta ka ringa jibga kana duka? Me ta yi? Haba Hajiya. Kalli irin shigar da ta yi. Dan na yi mata magana wai shi ne za ta yi mun rashin kunya? Rashin kunyar me? Ahmed bari in gaya maka. Ni ba na son wannan abin da kake mu. Kenan sai ka zage kwanjinka kana kama ta kana dukanta a matsayinta na yarinya? Karfin ku ɗaya ne to za ka dinga dukanta? Dubi irin shigar da ta yi. Ko da yake daga gare ki ne duk abin da ta yi dogon ki take ɗauka. To daga gare ni ko? Daga waje na ta samu. Ni wallahi mummy na fasa su. Ba ga irin ta ba? Ka ɓata mata rai ta shirya za ta fita ta je ta yi uzurin gabanta ka sa ranta ya ɓaci ta fasa tafiya. Ni ka daina min irin wannan shishige ba na so. Yanzu saboda Allah ba irin sitirar da yarinya nan ba ta da shi amma ta rasa wanda za ta saka ta fita sai irin wannan. Me bambancin ta da wanda ya fita tsirara? Kai ka sani. To ki sani matukar mutum ya fita tsirara to Allah ya tsine masa. Sannan Alshek. Ikon Allah. Yusra. Na mami. Baki san abin da yake damuna ba zuciyata zafi take raina ɓaci yake yi. Na sani mami. Baki sani ba domin zuciyata ta farfasa take yi. Me yasa zaki ce ban sani ba mami? Saboda baki san yadda nake ji a cikin raina ba. Amma mami me yasa Uncle Ayman yake bata min rai? Saboda na yi mishi sako-sako. Shi yasa ke faɗa min maganar da ya ga dama. Daɗin daɗawa bai san dangantakar da take tsakanina ni da shi ba. Gaskiya mami ki wani abu a kai. Ya zama dole zan yi wani abu a kansa. Haka ne? Domin ba zan jure ba yana faɗa min maganganun da ya ga dama a gaban 'yata ba. Yana ƙasa da ni. Dole ne ya girmama dangantakar alaƙar da take tsakanina da shi tun kafin ya kai ni bango.
Gashi ya ɓata min rai, na ji fitan ma gaba ɗaya na fasa. Ki rabu da shi, ki tashi ki tafi duk inda za ki je. Ki bar shi kawai Momi. Ai tunda na riga na canza kaya na fasa zuwa. A'a, ai bai isa ya hana ki yin abin da ranki yake so ba. Shikenan Momi, amma wallahi da wa'incan kayan zan fita. Ki tafiyar ki. Shi kuma zai zo ya same ni domin ba zan taɓa ɗaukan irin wannan renin ba ne ke mu. Na manta Sarayya ta ce za ta zo an jima ta gaishe ki. Allah ya kawo min ita lafiya. Sai kin dawo. Allah ya tsare. Kai, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ganka. Domin ku wallahi ko baka zo ba dole sai na je neman ka. To, Allah sa dai ba laifi ne ma ba. Laifi kai, domin kuwa ka kasa bata farin ciki. Wace ce? Wace ce? Bai kamata a ce ka manta. Kaga, ka gaya min ina da uzuri. Masoyiyar kafa. Bai kamata mu ringa maimaita magana guda ɗaya ba. Idan mara muhimmanci ce ba, amma idan mai muhimmanci ce, dole sai mun maimaita ta. Idan baka manta ba. Daɗin waƙa ne yake sa ka ji ka ƙara maimaita ta. Aiman, yana da kyau mu yi wannan magana. Domin yana da matuƙar muhimmanci. Abokina kenan. Amma baka manta maganar da na gaya maka kwanakin baya ba ko? Ban manta ba. Amma sai dai haka ba zai sa na fasa yi maka wannan maganar. Ya kamata ka duba ta. Tana buƙatar agajinka. Soyayya ƙarya ce, ka daina yadda da ita. So ba ƙarya ba ne. Ma'abotayin shi ne suke ƙaryata shi. Duk ɗaya makafi sun yi dare. A'a, da bambanci. A wurinka ba, amma ni a wajena ɗaya suke. Ba za ka gane ba. Ba na so na gane. Ya kamata ka fahimta. Ba zan taɓa fahimta ba. Ya haƙuri. Ba zan haƙura ba. Na ga ka ɗauki zafi. Gobara ce. Kar mu yi haka da kai. Fi da haka magana. Yaushe ka zama haka ne, Aiman? Tun ina ciki. Ban san haka abin zai zama. Da ba zan taɓa ce ma komai ba. Babu yadda na iya. Dole na ba ta haƙuri. Tunda zuciyarka ta yi nisa. Nisa mai tarin yawa. Wannan kuma kanku ake ji da kai. Suma ƴaƴa ne. Suma ƴaƴa ne. Wayo. Suma ƴaƴa ne. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikin kun ga kwai wata lada mai alama. Suma ƴaƴa ne. Ƙwarai 'yar gaske. Ni ina ciki na sakankance ina zaman jiran kike kina nan kina shaka bacci ko? Da ni kike zancen zaki bacci. Ina game neman ɗa, haihuwa kai kake bida, mai albarka kayo fata, hakan za ya zama gata. Wahalar zaman gida, kisa zuciya ta gode. Na shiga damuwa har ma ba na gana ina nan zaki da cikin gidan nan rashin abinci ya sani rai maraici ga shirin ina da ni kike zancen Suma ƴaƴa ne wahala ce zalla matsala ce Wa menene ne? Yusra Na'am. kin san wani abu kuwa? In sakin faɗa. Yarinyar nan je bata kwana a gidan nan ba? Wace yarinya? Wa kika sani banda wannan yar wahalar? To me abin damuwa mami in bata kwana a gida ba? Dama yar duniya ce ai. Kuma in ta shiga duniya me abin mamaki? Al'amarinta ya fara bani tsoro. Na yi mamakin da na neme ta sama da ƙasa na rasa ta a cikin gidan nan. To ai bai kamata ki faɗa haka ba mami.
Ki bi kike gaya min halin ɗan adam. To kuma wanda ne zai ɗaga miki hankali? An yi a darasin da na ɗauka daga gare ki. Ko me ɗan adam zai ba zai taɓa tayar min da hankali ba. Ai in dai da ranmu za ki sha kallo. Yarinyar nan da sannu za ki ga yadda rayuwarta za ta kasance. Tabbas maganar ki akwai alamomin gaskiya da yawa. Wai kin san duk akan menene? Saboda jiya kawai na watsa mata ruwan zafin shine take yin wannan. To ai na gaya miki, ai in dai wani yarinyar ce kaɗan kika gani.